Sakkwato yanzu sai hamdala. Matawalle yayi duban ayyuka. Ga gwamnan da ya zarce gwamnonin mu kakaf na Najeriya. Allah ya sani ba kamar ka Aminu Waziri sai Tambuwal. Assalamu alaikum mai daraja Tambuwal yana nan. Matawalle na adawa ne. Mai mulki ga sarauta Aminu jirgin fitan mu kenan. Mai gayya Tambuwal yana nan. Na ayyukan nan Matawalle na adawa ne. a mai aniya fara uban tafiya in ka kira mu maje. Matawalle na adawa ne. Kun ji tamburan da zaki mai sadu magauta boya dan halaliya hamshaki kowa ya ja da kai yayi karya kare da mushen kura ko ya gane ta sai ba ani da tambuwan lambawa zaki uban mazaje kai Kuyo masalale sai ku fada ku je Matawalle. Sai Tambuwal. Kuna da dalilai sai ku biyo mu za mu saka su cikin Matawalle na adawa ne. Aga shugaban da bai gudun jama'a ta yi in sun kira shi zai ce mai gayya uban mazaje kar na kaki maki garaje. idan kara ya ce ya gosa kar amur musu kira farkwasa idan ana gaban dattawa bayan musu abar sa'insa gwamna mai abin kirki ne tambuwar rikon kama sha Allah. Sakkwato yanzu sai hamdala. Matawalle yayi dubun ayyuka. Ga gwamnan da ya zarce gwamnonin mu ka kauna Najeriya. Allah ya sani ba kamar ka Aminu Waziri sai Tambuwal. Sakkwato yanzu sai hamdala. Matawalle yayi duban ayyuka. Ga gwamnan da ya zarce gwamnonin mu kakaf na Najeriya. Allah ya sani ba kamar ka Aminu Waziri sai Tambuwal.